بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك اللهم لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم Omar mu Assalamu wa rahmatullahi wa barakatu, wa Allah ti gana a kin yaro su mantin wa ma kasallin fokabe yana o wa nabi yimmin Muhammad, di di do sire su toki do abate, wa Allahu subhanahu wa ta'ala nyagana gana a farin jama'a, wa Allah nyagana agana gana khairin yau da na Allah gano o dinanga. Allah gano ji ilmu mun na hantai barkante, Allah gano ji ilmu nke hudugullu sire, Allahumma amin. O maara yi mu mishkatu ruwan da ranunka nma, wana ko manten yankunyi Tislam ma n kunyin deng'a, wana gosu ko manta yankanta timari maru kantan deng'a. wa Allah, Subhanahu wa ta’ala nya gana o marem wagasuka homanten kuini nawagasukahomanten kanta nawagasukhomantn bismia waanke masalae nogodi o r allah subhanawa tala ada hadmarn mentaga na magan kuto nu ygonu lai ku magankutonu maankutonu wakundi hunmeega heti magankuto tigantoi maankutonu heti hunebeu itigantgai hamarn medi yonka alla da kello hadamare minga ken yugo aga ni allah taala da kello hadamare min tage india yo ha mankuto heti kawanna ina ganin siti iga abbaka du allah da qur'ana ndi na ko en nan tida hadamare min tage allati khuliqal insanu min ajali Hazin wurin mintage ba ka kurtiyen yadi, kena kurtiyen, hazinin wurin mintake ntage ya, Nukuta na allati wa yadda hul insanu bisharri, du'a'ahu ahu bilkhair wa kanar insanu ajula allati Allahti, hazinin wurin mintata a wa duwawun nyana ti bonenga ko a ga duwawun yana ti min kita amma wake bambi. Kun nega da ani remel langa ani na buren langa ana Allah nya ga bone nga idu da ngani ko aga Allah nya ga na khairi nga mo gobe mbe kenne hadama me mpo be jikunye honne ga na kitatanni aga de yambe ko ne diga meke langa ne nya da melanga ni manka khali men da na to ga nyi ka wona do nya da bari Allah ta hakin sabun tuwa wa kana al insani ajula al hadama min qortin tenye abu tenga na buguta Na cin kusantar duwallenmi a dan’ani a ana kusantar langa, ana abu da hun ne ya yi, Na cin kusanta langa a yanar kusantar langa, asabun ni hadamarin mai nikortinta ke jukku biya haikakun do, Allah, subhanahu wa ta’ala da koriya ya kataye, jikowa ni a ga hadamarin mai nwa ken yaga nikortinta na hin palle hayi hakle nga konto no ke ngalla la waga ke nya siki khortin ta go nga tsembeng ke ta hadamare menga yo nga ho gani jikunu be menuka siki na ke latu ne ba ka serenga ke me gani go sabali ye adu tenku ye kunni jikunu an ye ho membe hadamare menga ka ni na gane siti na kunya ni na gane siti kunya ga sabati ni ya mo go bembe e khortin ta go wagati gabe asire heti wagati gabe ati gante heti qortin a ati kan dingirai ko dingira be gan alqiyaman pinga ko tubun kibare har mali min wannan kati tubun annan na ganin siti an ananyi hidi ke be gan ta gemme anna qorti kati allay. kundi kun di menu anda buku nga qortin tawo beti jiku ati gante gani o wa alhalan yugunun konni awabbangino dangan nanti kwartin ta bai abbatta yanar ni kundi hane ne har mararmen ga kawali da krosai amma sai ila iwu haike ehumen megane tuwa-muranu na karalemun har mararmen progame ikku mene karangin tono a ti kwartin tagun ne an garo karangin di an gara karangin kilen joppa an na kuti kille ne na kwarti na kille Na tawon gankawar wannan kinye kinyere ke bembe a na kwartin na nan sami ne; man kwanna nani kiri nbe ga ni sa nga karle sa sarano nga ikunyan limne ke gankawar wannan kinye sigira ke bembe a gani hakita ituwakundi a aga tuwanai a ga jaman na hana ina kwarti ina karanga Allah subhanahu wa ta'ala mada ku farin da ganiya nan kurti, la tuharrik bihi hi lisa nakali ta gati kebe jibrila ganai yankananka ma fare muhammad Qur'an ƙur’anan gari na garnan ƙarangun da maka kurti, maka nene ni illayin da dabata na maka,

An nan kusanta kwartinantin tan ninta tanbuntu kuna batten di man ka na jarana batten nyadi a gaba, kin kwartie, kin liniti kimreya mune tana liniti dimina tanayi. Kiyan sigi farai, shallallahu alaihi wasallam, a ganin Maka. Makan kundumu farin kana, na farin kajah Sallallahu Alaihi wa A adigi fari adigi A farin su haɓa nuna, kin yi Hassan bin Sabit, radiyallahu anhu, a nan ti iwa farin tambon tuwana, a farin Muhammad na kunati Allah yi Allah kyan birra dankin kaiti tunun a, na ginin ninin lokudi, ni borto ko ee anga naa gundooho nga rachee nga aga kutu kutu mago bambi ega dankeenya kaangi kaana kaayandey ga maali dhabmu kaayandey bɛ muukoo kinna qunnana afaan inni taa dan ganii sallallahu alayhi wa sallam allah wa kemah kinna mani koinoyi har higaa nankita anga tunantii baqinna maga qorti. hin jatil daga ne ka tanga runar hindu an da hannun ki ime makwa kwarti kwartin tagon manyan asiri hati a tiyon yonka abubakar shi duk da tirinka a wane kun shigan kun damben tun nan kwatan ha ka makwa kwarti da aka hinu battena ko runar daga hannun hunne omare mu halmarin mingani haƙalin tokeri har an da hannun makwa kwarti a ke kun hina manisa rana manili ne ke he halya na kunya ka kuma mai amfani na wadi a wajen liharsa na kunu bambamu kwartin ta hunganya na natowa ta kwananya duwawun kara an na yi haɗe wani mena hammin ta higa na kita a gana allanya ga wuce na gana na kwart ee ta kogon dallar duwan a na allah nya shirin na akwari na ke jirame kwan التي ويدعو الإنسان بالشر دعاؤه بالخير وكان الإنسان عجولا. هل من نعنى نعنى ده؟ تمني. أو الله نعنى أو دوم نعنى. حين أنا كита أو الله نعنى خوام جو لانغانير موبمبي يونقا. الله ترى ما هو قرطين تي يند. هل أنا مبوقا بقرطين تي يني؟ كأن سيفارين على الحديث عندي. صلى الله عليه وسلم يستجاب لأحدكم ما لم يعجل فيقول.

Allah nyaga hammi su ga nga Allah nyaga anyaga nan nyaga nan nyaga nan nyaga an kinna ma khurti jabu nga jabu ngarnu ma khurti ke gona nga Allah linki hada mani mun pogabe khurti tin yani igana Allah nyaga ucine ina kusan tai jhalle ko nan daga ro hinudi nan jete le hinu ku yare muruti kunga nan jete le i mi khibaru nyaga murutu kenga ke batibaru da ladduanga wa kya yare muruti ka ta na kai san kunta gumbaike

an ga ne a mula na leme kini sɛdai magana kɔriti yai tenku anna jatin jate daga bari haye kundu kundo munna leni halle kebe mai ka bugɔ da haka leme ba kada ka da kurosi mɔgɔ ya da kini yagalen manya yi ba an ka munna kebe mai da munu a kurosi mɔgɔ siri nga dɛ ya da ya galen ni yagalen manya yi ba an na kurosi nga da mɔgɔ siri yana kɔriti ta

mani lila halle nimisu haƙile ne tɛ suna yake nka kɛ nka lenki an kana kan kanu lenki yaɣilin nka len gabo nimisu nka gabo kɔrita yanka kɛ nka dɛ bute nga ka ci ka sabali mɛ o de ka maga kɔrita ka labara bute ke ndangi a ka wari ni gemu ko na gemu nka sotarana n'a to a ya kɛ yi yaɣili nka lɛ yonka kɔrita ta kun halabarai min tobi yanyayi sai ne bɛ na kɔnto kɛ n jara ne tɛ haƙile n pokɔrɛ n ga de. annan an la linki kanun po gabe ni misin nya na kanun po gabe di linki ya garin po gabe ta gunti na ni misin te i won po gabe ta gunti na ni misin te ya kin ya ga i aya rin ya kin ayi go tana maga man dan an sai ka na hike jaga an ha tun nan ti qurti nya kare gudi igan ta bar hunne ya ga ni kitin hike harsa qurtin ta gun ba wundi an sai ka oka honga an an anna ni nan ti khortin ta wo ma hita nadi ken ni kan nana war jaga muri har marin mi ka wannan na kanin siti anna an arjage muru anna halale muru anna ma ga jongi sirei an koreke anna kan sigitiya ina maga yebebe ina maga ga an man na ma yo akem bi haike anna ka wannan yata haqlin yai ya haqlin ya ta heti

kenyan sigi ken khorti yan sikki lengi honga be ngati ngati le na buri muri na buri a aka mana mundu kile su kama khorti tawo sabu dangani halalen kile a halin ta akin akadi an kiteta eh an a akin ke aga da kita kile su di an kiteta ti mane ga e to dalla ogu dalla mu ho mundi yan ogu keta a okin ho kite keta an khorti ga khorti an kenan na ganin an na hinkitun to an ga annabu ran murunu kille kebe mbe da ajati laka halal ne ba ma halal ehiti an ga kina wure mbe utuna kina an koreke an ga an koreke brandini tai ajati laka de an ne munikin nan koreke an ga nan ganga golle kebe mbe ajati laka de mani golle ne an ga kan mana da bari kin ga tel laka mugo siringa ma ga korti an aljaringa an aljarike adan saate isu sa hedomia wa an ana hohunya Allah ta hoho kita

Na yagallen munfilikinyan nimisi nwa, a na yi kan bari hunne, iganna ka hudu maga hujumaka, ganyi dangini hikoton kama, yanayin gar na halle, ya kukurtintakun sabu da nani, in nimisi, Ida irin manwara da sama yadi, hun bembe ga ni kukurtintakun a, a gaggiban mesarana, wacce gabe kini nimisun fokoron

anna tan cikin dukkan ma ina mbulinunga islam nan kisi ke ba ku toran ko nda ko kati anda ko kati anda ke ko nda anda ke ba ni ko nda anda ba ni ke san ke ken kawa allah ti qur'ana ndi iz talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda allahi azim aw kunyanuki Awa ga diga ga mun ku gemmin din ta ga la ko ku ayi kundunga ta nene ga kunu mai be awa wadang dangin ne me kunuwa digame su wanga na kitan na koli an da mu hutan da ko Allah tiyi a hawa hun kunu ta ga la kunwa ke me daliganta mai akinya ga dan da dangindi to muniyo to munhi to anke pajunta ani ana huwa suroni ne ba ma na huwa boroni ne ko ke nonan ke pajunta kenin

yakwai hankali kitage a yantar na wa a a bikin kama a wane siri an takawa kuma yi metana ga eni kwartina kenya an na rudunar di suri makwa kwarti hi ke kemgbe na ana hanya 10 cini ti kwartin dintar manyan gugana an ga na hi suri makwa kwarti kwartin dila ta hitler ne

birmishar na karakki tuhiliyya wallah hanti dina ke walla in ti igon na na merinya na toni na roni hata kino inton dominara na yana na asyinti na in kulambata girni baka amma ba ke dina ji kama ka su ka dina gaɗe kama ka kawar side ina kuna ce Allah farin haka kuna Allah yake dina كيدينا سانكينيا ما الله ندي يا كيدينا ما تيمانديا ماتيلانغا سايغي ترن نانغيغي لسنعاء انا نجا حضراموت انتك انهو هي ما انت الله الو توني لاوري انا ماغا إتاميزونيكا يونغاغا غورتين تونيا ني كين دي هذا ما نغا دونا هيسولي ماغا غورتي نانتي كن نغرا تونون نانكي تبتين دي كيمبيتيدي

o ku lenye kuwarta yanki hal sallin hal salli o kuwarta ten yen yakanun salamu an ta tafe Allahu ake baro ala kawun nagata ya ganani kenta a ka wallane paseke ake ganar a jukpa ala kawun na kata wa salini sasana salamu an jondi a gamma yanyi ma jonda ta sa kan na an ta da ala kawun na ta salli kin bati salli de kin bati salli de an salli salin ni kalangi nya na timman akulu ngure ga inna timme anana gri annan tulungu tingu anana tingi lu nya annan magafugu anana gri annan tulungu annan tahiyan qara anna duwa wun nya wa salamu ngara kiyan sigi fare sallallahu alaihi wa sallam igu be megari ne fare ngam misirendi sallallahu alaihi wa sallam ala sallenya ti qurtinta kunwa ko huma timmi Reading, and traditions and traditions. Wave, feels, a garkati farin a sallallahu alaihi wasallam na farin kuni farin da kuni don jabi a ti daga sagan sallin na an masalli okuwa su roni wani bayan linki tan jike si na ga sallin a sallin ke mawa da farin ka tan masalli be su nisa nan gata an sallika an ka yi ni kan mawa an ka yi misalli ni kan mawa ma a munisa da ta nila nyime kwarunan kwanin mai dangane sallin ta yi na ta kwartin Faharinti ir ji fa shalle fa ina kalamtu salli daga tsari an salle salli an masalli ta siko, kimfalle wajen kwaramuli, fara'ar yin tare a nadi shallallahu a.w. An a sigi salle ndi an nan allahu akbar, kimfalle an na karen yin ya, kimfalle an nan kurgin laga mangan mawafugu, kimfalle an na giri na turunmu, mangan turunmu, sallanni mawa haka ni an na-anya na hu dominuntin madiya. omarin, kuma yi megasirin Allah kwartin takwu ya, ahu gabin huntun bala hunye, adu nan kwartin hinu ya, hinga kawo da like yi mekin ya nga halle nan ke kenya, nan kwartin na hingara, na mummunan hinga na tokida bakin arini ke a sa'alin da ngani, na to ta hu. a ga kai mbesa ran kini nimi sie nyayi yon halawari mpogai munguru kenyayi igaro no kortin ta gundi kayan sigi abu hatim al busti agati al ajalatu muwakkalun biha an nadam ati kortin ta gun bayde aro nimsu na domia ati wa ma ajila ahadun illa kasaba nadama sira su ma korti mangara nimsu nyanyanka ne hikeni woni hisu anga korta dia kebe mekan kane ke nimsu nyayi

wasu ra'in magana katu na idu da Tenkuye nga na na hinun laga na hinun kance an na tunanti kyan kamar hindi a gaba kemfi ajin misunga lokunan ajirin na buskinti wa laya wala abada kurtinten datti gana bada su a kene ni musu yoka nan ti na tiga ko tin tin ta tiga da kita a ti sir haqlan ne ke ben beyi ken ni ke ben be da tun nan ti ta go nu konton ta go ne qortin ta go nu konton ta go ne sir haqlan ne ke ben be da tun nan ti ta go tonon ni jirgi aro ni mi sey ke haqlan ti ani dulatu ni baka qortin ta go ma ani du kisi baka jirgin do ni su ya rabbi Allah gana tunki nyangu da gani no kisi baka kortinta ko wa hum min baka kortinta ko asu hu bure gani kibin bai kibin bai gan manyan ta sui kinniya na mungu la garai nan kortiti duna dan ke tonwai nan pammin ke mun duna ai an fa dun Allah alama ko ho ganya na an kin ke an kiteta duna ke nan suruta iga tuho on la garan ki balenga an kin pa ju ta kendi

كن أن غنى ستة ومن بقى نصبت ألو التمكي أن كان كهدو مغى أن نبلغ نرون ذي أن نضغط باتن ذي صبتين كما معا قرطي صبت كهدو مغى أنا التمكي كهدو مغى فعليه صلى الله عليه وسلم أتي الأشجي ابن عبد العيق تيس دانغاني إن فيك خصلتين يحبهم الله الحلم والأنا أتي الا الأشجي

ati sire me gana idu sabari ndi Allah wa sabari ndi jan kasire lawa kotin tauke walla kenne anna sabari yen sira arwasi rinu an ga nandu sabari ndi Allah wa nyana sabari nten Allah wa sabari yen kin nan an ta kotin kaji farinti sallallahu alaihi wa sallam ku yesu makin hadamarin minga ku yebe mbe agan kora wa ahisin tengani wa akhirin jidin tengani na kotu sabari Allah gana sirinku saba da iya ta, Khairun suwa ka yi ta nake nulodi, ayyana fasunta, kwartin ta kuke, kebe mbetta na mfokowar yana wa yana. subhanahu wa Allah ha Allah baha na wata’adon ya Rabbe, Allah gana, Allah ganar khairun ya udaka dangane, Allah gano jikunin sirundi, ya rar da Allah ganar gullun sirundi, Allah ganar sundumin sirundi. gulluku <coughs> ya rabbi Allah gani da gani ni musu nyoda gani arjanne o allahu Allah subhanahu wataala nya ga anu no ku arjanna Allah ga no tanga no tanga no tanga maganu tanga baka jahanna bay mbenga duna khairu Allah ala khairi Allah ga nanya ngoda gani duna musiba Allah ala fitna Allah ga no da akis no da tanga baka wana rasu ko man tingu nan tarasu da gani assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh aga da ga akhinyani zaidu